bana dai Allah ya ta za a ɗibi ganima iya ɗiba. Ka ga wannan abubuwan da na tara misali 10,000 goma. Congratulations to me. In Allah ya ta yana ƙara wallahi aure ba. Yadda za a yi ina ta yanzu wannan mai yana gargarar cika ne yanzu haka da kuke gani. Allah ya ta wannan. Yaran nan ba su kwaye min abin nan da kyau ba. Salamu alaikum. Ina gajiya. Ya gari. Ya kokari. An kai ka aka ina wannan dukiya ne. Ya ba jingina zan yi. Ayo. Ya aka yi. Ya gajiya. Lafiya lau. Kokari. Lafiya lau. Da aiki. Lafiya lau. Wato iyali ne suka kwana da yunwa. Ka san jiya na kawo maka naka. Ni ina kawo kana kan naka nan. Ni din ka kawo ina kawo kana kan sarbe sai ka ce min in je in dawo to Allah bai iko sa da ga dauke wuta da na ce to bari ne garin da kai ayo wallahi to ma da labani katin duba ma kati ni dai a kan kati din na ga 353 akan kati yanzu kana da mun kaya da kati matsalan da aka samu ta ka hada shi da jiya da yake na sayan ma mata na nama tana gama cin abinci da kwa kaya na garin farin ciki shi ne kawai ta wanke hada lamban a ciki ka ce ku kwana da me da yunwa za ku kara na me fa sai ban san ka ba baka san da ban zo haka da nika jiya kana nan a zaune kana nan kana surfe saboda Allah ya fara kake kowa kake ni nan da kake gani na haka yanda nake haka na'am in baka bani kati ba ba ka ba naka malam dabara zan fita ne malam dabara kana ji na ko duk dabaran ka wallahi zan iya kai ban da mutunci akan abinci ba wallahi ban da mutunci akan abinci akan wannan barin sai mun maka rahin mutunci a wurin kana fa matsi an matse ka wallahi ko gari na fita ko kuma kai aman gari wallahi ban da mutunci ina zuwa malam yafura na'am ni za ka dake ai kana ji ko wallahi baka isa ka ce baka bani garin nan yau ko ka bani gari ko yau ko na wurin zan baka sake yau zan baka ka sake na sake ina zuwa ina ai in ka ga dama kai shekara kana gudu na nan cikin injin nan sai da yar iyali da suka ka ce ba gari ai me ka gama da ni wallahi dole man biyo ka ne fa MC Dabara he is